ويسألونك عن الخمر والميسر الله يقول ويسألونك عن الخمر والميسر كما سنة تنبينك يا كي النبي محمد عن الخمر والميسر دنگane da giya da caca kul fihi ma ithmun kabir Allah yace ka gaya musu tabbas a cikin su akwai zunubi mai girma kul fihi ma ithmun kabirun wa manafi'u linnas amma yana da dan amfani mun dan adam ba komai giya akwai dan amfani saboda me a wannan lokacin ba ana so a haramta ma mutane shi gaba ɗaya bane amma ana bin strategical steps on how to make people to adapt to the commandment of God sai Allah ya ce a cikin sa fa akwai zunubi mai girma amma kuma yana da dan amfani ga mutum amma dai wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima Allah ya ce zunubin da ke cikin shan giya yafi alkhairin da ke cikin ta zunubin da ke cikin ta yafi amfanin da ke cikin ta a duk wani mai hankali ya gane cewa Allah baya son me shan giya daga nan wasu suka kame suka kaurace ma giya suka basha ai ka gana an nuna musu cewa akwai laifi a cikin ta amma ba a hana su sha ba kaga ga mai hankali idan an yi tahziri akan abu zai janye wasu daga cikin sahabbai radiyallahu ridwanullahi alaihim suka kame wasu kuma Allah bai ba su daman kamewa ba daga mutanen Makka daga baya sai Allah ya saukar da aya dake cikin suratul nisa Allah said ya ayyuhalladhina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taquluna wa la junuban illa abiri sabilin hatta taghtasilu wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا إن الله كان عفوا غفورا Allah said ya ayyuhalladhina amanu ya ku wa'inda kuka yi imani la taqrabus salata kar ku kusanci sallah kar ku tafi zuwa ga sallah kar ku je yin sallah hatta la taqrabus salata wa antum sukara alhalin kuna cikin maye na shan giya wala taqulu wala junuban illa abiri sabilin hatta tagtasilu ila akhir al-aya anan Allah yake ga mana cewa me la taqrabus salata wa antum sukara kaga anan wannan ayan Allah ya hana duk wani a lokacin da zai je yin sallah kar ya kasance yana buge saboda idan yana buge a ina ma zai san abin da yake faɗa a cikin sallah kaga kenan ma ba sai zaka je sallah ba gab da zaka sallan ma ba a so ka sha giya saboda kaka kasance cikin maye anan ma sai suka gane cewa Allah ya hana su shan giya daga ƙarshe cikin suratul maida aya na 80 chapter 5 verses 90 Allah